aka zaba ba, no ce aka zaba da wi. Me ma'anarsu? In ka ce wi ka yarda da Faransa ta zamna tare da mu tana garinsa amma ita ce ke mulki mu sai da ta ga dama. Jori yake wannan wakiltar wannan. In ka ce no ka yarda Bukari ya a kori Faransa kamar yadda yanzu aka kore ta. To sai aka ce wi ce ta ci bayan ba wi ta ci ba. Inda na gane ba wi ta ci ba bayan an yi siyasa an kare. A demokuraɗiyyance ɗan ƙasa ne da ‘yancin zama ƙasar shi ko bai da ‘yancin zama ƙasar shi. Sai ake musu waka ana cewa mukiyanka su da Nijar har abada su dawo. Waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Yau ana demokuraɗiyya kuma ‘yan Nijar su watse? Yanzu kai ka taɓa ga inda ake mulkin adalci kuma ‘yan ƙasa suna tarwatsewa? Suna barin ƙasai? Daɗi take sa ɗan gari ya bar garinsu ko wuya take sa ɗan gari ya bar garinsu? A nan mun gane a cikin amsoshi 100 na miyar demokuraɗiyya mun ba da ɗaya saboda gaugawa. Sai magana kare haƙƙin ɗan adam. Kai yanzu ya za ka kalli turawan yamma kace suna kare haƙƙin ɗan adam in ba dan ai raina maka wayo ba. Duk duniya inda aka taɓa kashe ɗan adam a cikin wasu 'yan segon Fukushima ne na ina ne ku tuna maka sai Japan da sunan garin na biyu karfe 8:15 ne suka jefa bambu a ne da Allah musulmi ne suka jefa shi kokwa kasar Rasha ta jefa shi yan communist China ce wasa jefa shi ina ne headquarter demokuraɗiyya ina a headquarter kare da haƙƙin ɗan adam yaya mai kare ɗan haƙƙin ɗan adam ya jeho ban bai ware yaro mata sama da dubunnan mutane suka mutu kuma har yanzu wannan abin yana tasiri ga rayuwar wannan yanki. Sannan idan kai lissafi yakin duniya na biyu ya ja shi daga ina tashi daga gabas ko daga yamma yakin duniya na ɗaya da gabas ko daga yamma to ya aka yi ku da kuka yi kowa yawan yaƙi da kashe al'umma za ku riƙa kirarin wai kare al'umma don kun raina mutane hankali idan ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد yan uwa masu girma kamar manya-manyan shugabanninmu da mu mabiya musamman mai girma gwamnan jihar da magaram da mai girma wato sultan ɗin ƙasar da magaram gaba ɗaya ba wai iya da magaram ba da kuma mai girma magajin gari na birnin da magaram da kuma mai girma tambari na abzunawa da kuma sauran ma'aikata da simin afuwa ba layi na bane bare in san asalin tsarin dukkanin jami'an tsaro wanda suka shahi soja, polis, jandarma, gardi da sauran jami'an tsaro da kuma sauran malamai da sauran shugabanni ga sunan maraka irin su wato manya-manyan mataimakan mai girma sarki mai martaba sarkin da magaram duk ga sunan suma da kuma babban limamin kasar da magaram ba garin da magaram ba da sauran yan uwa musulmi maza da mata ina muku gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a gurguje ba dogon wa'azi zan yi ba kila iya minti 7 kasa da minti 10 saboda abin da ya sanya muna da buƙatar wato akwai manyan mutane da muke so mu sallame su a gama waɗannan addu'o'i da su kawai iya abin da zan yi wasu shibohi ne guda 3 zan warware yake kira shibiha shine rudani da makiyinka yake sawa a zukatan mabiyanka dan ya sa a matawaye wanda daman wannan aiki ne daga ayyukan shedan shi ya koyar da haka idan yana gaba da wani sai rika sanya rudani na ƙarya da sharri da suka yadda zai rika hada gaba da baya dan mabiya wanda suka jahilci rayuwa da yadda ake su gagara gane wai ina gaskiya take ina ƙarya take to shi kuma alhamdulillah Allah ya ba malamai da musulmi dama da rariya ta tace inda aka haɗa ƙarya da gaskiya Allah ya warware za a ware ƙaryar daban za a ware gaskiyar daban duk sanda kake ganin ka koyo ka gano an zugo ka idan ka zo mu jiran ka muke yi ka faɗa mu rushi domin Allah ya ce barnakadi bil haqqi ala al batil فيدمغه بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا Allah ya ce naqdiru bil haqqi ala al batil mukan sheho gaskiya idan ƙarya ta taru maƙaryata sun taru suna ganin kaman sun ci nasara su suke da mabiya Allah ce na bari sun gama taruwa sai in jeho gaskiya ƙwaya ɗaya fa yadmuhu ba wai fasa take ba har wata ƙaryar take wani yayi Cote d'Ivoire wani yayi Najeriya wani yayi Faransa wa idza huwa zahir sai a waye gari sun daidaice sun watse sai dai daga nesa ka raka hange kana cewa ai akwai kaza ai akwai kaza yayin gaskiya ne zo garin kuma na wa qul jaa al haqq ai gaskiya ta riga ta zo wa haqal batil ita kuma ƙarya ta tarwatse ta watse innal batila kana zahuqa dama ai ƙarya watsatsa ce tarwatsatsa ce shidoyi guda 3 da nake so in warware ma mutanen mu kullum akan yaudarar mu kalmar bature gaba ɗaya western power in an ce Amerika da Turai duka magana 3 ce kaɗai gare su banda ita a ciki suke duk yaudarar za su yi ita ce ɗaya 3 nan ne na ɗaya demokuraɗiyya na biyu kare haƙƙin ɗan adam na 3 menene ɗaya na 3 demokuraɗiyya kare haƙƙin ɗan adam sai menene na 3 na ɗan manta da na 3 zan tuno shi kafin in wannan kare haƙƙin ɗan adam
demokuraɗiyya a'a ba haƙƙin mata ba, wato akwai demokuraɗiyya a ciki, akwai kare haƙƙin ɗan adam a ciki, faɗin albarkacin baki. Waɗannan duk in ka ji bature ya yaudari wanda ya yaudare su. Demokuraɗiyya, to wai menene demokuraɗiyya? Sai ce mulkin jama'a wanda za a yi wa jama'a, wanda jama'a za ta zaɓa kuma su yi aiki don jama'ar. To billahi da bi ƙarya suke. Na farko, tun da aka kawo duniya babu inda aka taɓa jefa ƙuri'a aka ci zaɓe da majority. Saboda tun wurin ƙilga ƙuri'a ake cewa daga ɗan 18 abin da ya sama, kuma na tabbata a Nijar daga ɗan 17 abin da ya ƙasa su ne majority ko su ne minority. To su ba su da haƙƙi. An yi ƙarya anan ko ba a yi ba. Kai an kai ka kwana an barka an nuna maka majority ne shi kuma ƙarya ce. To wanda suke iya zuwa su yi rijista su a rubuta su za su yi zaɓe, duk ɗan Nijar yake zuwa. A mutum miliyan 26 an hudda yara kamar mutum miliyan 17. Sauran ɗan abin da ya rage kuma sai wasu ɗaiɗaiku kamar mutum miliyan 8 ne za su iya zuwa. Wajen raba katin sai na wanke hutarwa sai a samu kamar mutum miliyan 6. Wajen ranar jefa ƙuri'a sai a samu kamar ragowar mutum miliyan 1 sai mutum miliyan 5 su je su jifa. Kuma sai a raba farkandida. Bayan an raba farkandida ɗin aka zo sai an hudda bilite enil. Su kuma duk bai ba kyau, akalla mu ɗauki kashi 7 daga cikin 100 ɗin abin da aka jefa. Ɗan abin da zai zo bai haihu ƙuri'a miliyan 4 da wani ɗan abu. Sai kuma a raba kan wajen mutum 16. Sai wani ya zo da miliyan 2,800,000. Sai a ce shi ne ya danne da majority ƙarya ke yi. Kun gane ita kanta demokuraɗiyyar ma ba da gaske ba ne abin da aka gaya muku kihe ku ne aka yi. An maida kuma haukata, ku kuna cewa mu muka zaɓa, sannan kuma ko da kun zaɓa da ƙuri'ar miliyan 2 wani ne ya same ta, idan ba wanda turawa suka kalli ya kai lalacewar da ya ɗan uwan shi bane to ba zai ci ba. Sai a murda ta a cewa ne ya ci. Wannan ai abu ne wanda aka san shi a wannan ƙasashe namu na Afirka gaba ɗaya ko ina haka nan ne. Idan muka ɗauka tun daga zamanin jori da aka yi no da wi, me no da wi? Ba jori aka zaɓa ba aka zaɓa ba, no ce aka zaɓa da wi. Me ma'anarsu? In ka ce wi ka yarda da Faransa ta zamna tare da mu tana garinsu amma ita ce ke mulki mu sai da daga dama. Jori yake wannan wakiltar wannan. In ka ce no ka yarda ki Bukari ya a kori Faransa kamar yadda yanzu aka kore ta. Sai aka ce wi ce ta ci bayan ba wi ta ci ba. Inda na gane ba wi ta ci ba bayan an yi siyasa an kare. A demokuraɗiyyance ɗan ƙasa ne da ‘yancin zama ƙasar shi ko bai da ‘yancin zama ƙasar shi. Sai ake musu waka ana cewa mukiyanka su da Nijar har abada su dawo. Waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Yau ya ana demokuraɗiyya kuma ‘yan Nijar su watse? Yanzu kai ka taɓa ga inda ake mulkin adalci kuma ‘yan ƙasa suna tarwatsewa, suna barin ƙasai. Daɗi take sa ɗan gari ya bar garinsu ko wuya take sa ɗan gari ya bar garinsu. A nan mun gane a cikin amsoshi 100 na miyar demokuraɗiyya mun ba da ɗaya saboda gaugawa. Sai magana kare haƙƙin ɗan adam. Kai yanzu ya za ka kalli turawan yamma kace suna kare haƙƙin ɗan adam. In ba dan ai raina maka wayo ba. Duk duniya inda aka taɓa kashe ɗan adam a cikin wasu 'yan segon Fukushima ne na ina ne ku tuna maka sai. Japan da sunan garin na biyu. Karfe 8:15 ne suka jefa bamba ba atomi da Allah musulmi ne suka jefa shi kokwa. Kasar Rasha ta jefa shi yan communist China ce wasa jefa shi. Ina ne headquarter demokuraɗiyya? Ina a headquarter kare da haƙƙin ɗan adam? Yaya mai kare ɗan haƙƙin ɗan adam ya jefa ban bai ware yaro mata sama da dubunnan mutane suka mutu kuma har yanzu wannan abin yana tasiri ga rayuwar wannan yanki. Sannan idan kai lissafi yakin duniya na biyu ya ja shi daga ina tashi daga gabas ko daga yamma. Yakin duniya na ɗaya da gabas ko daga yamma. To ya aka yi ku da kuka yi kowa yawan yaƙi da kashe al'umma za ku daɗa kirarin wai kare al'umma don kun raina mutane hankali. Idan ka lissafa a nan ƙasashen Afirka a zamanin an ba da indifenda ma daga 1960 zuwa yanzu ƙasa nawa suka haɗa yaƙi duk inda ga an yi yaƙi China ce ta haɗa su ko Koriya ko wannan Turkiya ko Rasha ina suka haɗa su Amerika, Faransa, Ingila, Belgium da ina an yi wannan kashe-kashen a Rwanda ko ba a yi ba me yasa kawo demokuraɗiyya ko ba demokuraɗiyya ba
ina kare haƙƙin ɗan adam sanda ake kisan sojojin kare haƙƙin ɗan adam ɗin na Faransa suna garin ko ba su garin suwa suka jaye akai wannan bala'in mu bar wannan layin shi ma na da amsoci za mu yi darasi dan shi sai mu koma magana ta uku shine ba da faɗin albarkacin baki yanzu an ce mulkin soja ake ba faɗin albarkacin baki ka shiga social media yadda za a kama sunan mai girma shugaban ƙasa a zage shi ka taɓa ga wanda aka kashe a Nijar? Tun da ake a duniya ina aka taɓa kwatan mulki ba a kashe kowa ba zub da jini saboda ba ra'ayin sojan bane zub da jinin sun yi juyin mulkin dan ka a zub da jini sun ga za a zub da jinin ne suka hana zub da jinin kuma har yanzu jinin bai zuba ba haka ne akwai wanda ya kare haƙƙin ɗan adam kamar wanda ya hana zub da jini suna wata ƙaryar banza cewa yanzu babu tsaro yanzu mu da ranmu za ku ce mana yanzu babu tsaro da ruwa ta barbare dan Allah kuna da kunya kuna da hankali fa ko ta kuke barci nake tun da ake a Niger a wani lokaci ne aka kashe sojan Niger sama da 100 aka tada kwamfanya daga aiki gaba daya a siyasa ko a demokradiya a siyasa a wani a soja ko a demokradiya aka tada kwamfanya ɗaya ko kwa ba ɗaya ba nan gabas karamga nan yamma inatas wannan inagadesh ita ma an tada ta da sauran wasu wurare har a garin agaris an kai hari gaba garuwa an kai hari a zamanin demokuraɗiyya cikin garin Difa Allah kaɗai wasu ya san wanda ya mutu an yi wannan ko ba a yi ba wannan yanzu sojojin da suke yawo ba dare ba rana babu daidai da akuyar ɗan Nijar da aka kwace sai sojan Nijar ya je ya kwato akuya ko da za a kashe wani ya yi gaba sai an dawo ma da akuyarka. Inda ake demokuraɗiyya kuma mutane ake kamawa wani ya shekara 9 bai dawo ba gidansu kuma gwamnati tana zaman tana cewa ana kare haƙƙin ɗan adam shi yana turke shekaru 9. Ni ban gane ba irin wannan kare haƙƙin ɗan adam. Kuma barazana da ake muku ana cewa ba a gani a ƙasa ba. Ai da kun ce kun gone dan ku hana ta'addanci da zub da jini gashi har yanzu ana ta'addanci ana zub da jini. Bari mu baka amsa. Ai wannan abin duk duniya babu wanda taɓa yin gyara rana ɗaya ba a taɓa bai a duniya ba ƙa'idar Allah ba ce wannan. Yanzu wannan gine-gine da kuke gani nan da awa ɗaya sai a rushe shi aka saka tafila ko ba an rushe ba. Amma idan aka zo ana mai da wannan ginin duk yadda aka kawo injiniya za su gina shi a awa 10. To ba yin banna ta shekaru 60 ka ce ga wasu mutane za su gyara ta a shekara 1. Yowai ga annabi Musa ga annabi Haruna ga irin sa annabi Yushau ga Kalib annabawan Allah waliyan Allah cikin banu Isra'ila a ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna aka shekara sama da 40 annabi Musa yana addu'a wai wake cewa amin rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya mun ji rabbana daya rabbana liyudillu an sabili rabbana qumis ala أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم ننتك الله جهة مثلا بي الله تي قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون الله تي منكر الدعاء أكي duk mutumin da zai roki Allah ya ce ya rabbi ya rabbi ya rabbi sau uku abinda ka roka sai Allah baka annabi Musa yana rabbana har sau uku annabi Haruna yana amin amin ne addu'a annabin Allah mursali me amin din annabin Allah mursali to dan ni na yi addu'a da Allah na amin an ji maheli mamaki amma kai tsaye Allah ya ce ya kai Musa na karba addu'ar da kai amma ku tahi ku ci gaba da jira herar da naga dama zan ba da sa'a herar da naga dama zan ba da nasara a yanzu ban yi niyya ba akwai sauran bannar da Fir'auna bai yi ba sai yayi ku kuma me za ku yi ku je ku yi hakuri ku tsaya kan gaskiya kar ku koma ku goyi bayan ƙarya dan kun ga nasara ba ta zo ba kai tsaye wala tattabi'ani sabila ladina ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون kar ku bi hanyoyi
tsare-tsaren waɗanda jahilai ne ba su ma san ƙasar ba su san menene ciwon ƙasar ba abin da ya dame su da ƙasai su kansu ba san makomarsu ba yana nan dai tamkar ɓera shi dai ya ci ya yi ƙiba bai san gobe za a kama shi jibi za a kama shi kai ka hudda dolo mara ilimi mara sanin ciwon kanshi yaushe za ka je ka haɗa kai da wanda zai kashe babanka da wanda zai kashe kanan babanka ya kashe ɗanka ya kashe jikanka kai ya ce je ka ɗauki kuɗin ƙasar ka kawo min in ajiye maka kai daga gani ka san ka mushi ne kai wurin ajiyewa zai kare da kai in ya kare da bukatar ki in ana bukatar bi gida ke sai an kaka ai kai ne shugaban gidadawa Allah ya ce kar ku bi hanyar su za ki ta zancan banza za su nuna kaza amma kar ku bi hanyar su idan dan siyasa zuwa ce ai har yanzu ba mu gari aka saba ce mun gani me yasa muka gani an yi ku kori faransa he kara karshen ta kuke yi da ba ta da soja kun kawo da ba a kashe mutane a Niger kun kawo da a zamanin ku aka kawo wannan kashe kayan ba a san Niger a kashe mutum 10 a wuri ɗaya ba in aka kashe mutum mamaki ake sai ai kwana 100 wurin hankalinsu a tashe amma tun daga zawar conference national ana conference shine kisan al'ummar Niger mai yawa na farko a tarihin duniya nan ne aka kashe mutum 103 a yankin gidan Rimji wani gari da ake cewa Soda kaga demokuraɗiyya ta kashi daga nan aka ci gaba a kashe tan kuma wannan ne za su muku zancen banza ku yarda daga nan sai kuma abinda nake so na ƙarshe mutane suna ba da shibihar har yanzu ba a gyara komi ba ai abinda yan siyasa suke hudi kenan har yanzu an kai hari can to ai mu wannan kai harin yana ilmantar da mu me yasa aka kai hari waɗannan yan tawaye sun yi jawabi suka ce sai an dawo da demokuraɗiyya da Allah za mu tambaye ka in an dawo da demokuraɗiyya wani amfani za ta ma mahaifanka kana musu demokuraɗiyyan nan mu fa shekaran mu 39 muna demokuraɗiyya ba Niger da kake gani joriye 14 kai kun ji ku kirga mini aka zo Mamman Usman yayi nawa yayi 3 17 aka zo Tanje yayi 10 aka zo Muhammad Isu yayi 10 aka zo Bazim yayi 2 da rabi kaga shekarun mu kusan 40 bai rabi muna demokuraɗiyya ko su kuma Najeriya shekarun su 33 suna demokuraɗiyya suka yi shekaru 33 suna mulkin soja yanzu mu da su wahi sanin demokuraɗiyya mu muka dandane ta muka san jaraba ta muka ce ta ishe kai in ba gane ba shi yasa ka muke so ka gane Allah sa mu gane to abinda nake so jama'a akwai abubuwa in muka ce za mu shiga ayoyin lokaci zai wannan ya kamata in taka birki anan dan mu sallami wannan dinmu ayoyin da za mu kana gaba tarihin yadda Fir'auna ya ci gaba da azabtar da mutane kafin zuwan Annabi Musa ya kuma ci gaba da azabtar da su bayan Musa ya zo gashi annabin Allah ana ta roƙon Allah ana gyara Allah ya kyare aka yi sama da shekara 100 da wani abu da Allah ya tashi Fir'aunan ya kai labari to waɗannan ayoyin suna da tsawo in muka ce za mu karanta su za mu biya lokaci ba lokaci bane za mu samu wani lokaci da za mu yi wannan darasin insha Allah a wuraren conference ko wajen wannan duk da ma a wurin tafsiri mun wuce wurin amma za mu samu mu jera waɗannan abubuwan kowanne mu bashi haƙƙin shi subhanakallah bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ashe malam Muktar Sindar Allah ya saka da alkai Allahu akbar Allahu akbar iyayenmu jagorori Allah ya saka muku da alkai wato za su tafi a zauna kai ku sha Allahu akbar Allahu akbar a zauna na isalla wai za su tafi aka ce malam Muktar suka ce sai sun saurari wa'azi Allah ya muku jagoranci Allah ya ɗora hannunku akan abin da ke daidai Allah ya maida ku gidajen ku lafiya Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan ƙasa ɗan wasu yi haƙuri su zauna za a yi sallah insha Allah